Jama'a barkamu da wayar gari yau Litinin. Cikin shirin safe na BBC Hausa za ku ji rinjayen wakilan majalisar birnin Minneapolis a Amurka sun yi alkawarin rushe hukumar 'yan sandan birnin yayin da ɗimbin jama'a ke ci gaba da zanga-zanga nuna adawa da zaluncin 'yan sanda. Shugaban ƙasar Guatemala ya ce zai ci gaba da aiki daga nesa bayan jami'an tsaro da ma'aikatan ofishinsa da dama sun kamu da cutar corona. Gwamnatin Najeriya ta zargi kungiyar 'yan awarin IPOB mai rajin kafa ƙasar Biafra da bulo da wani sabon salon yakan Najeriya ta hanyar amfani da Kiristanci. Sun shiga cikin siyasar addini suna amfani da ƙarirai daban-daban da suke nuna cewa ana cin zarafi, ana gallazawa, ana kashe Kiristoci a Najeriya. Kuma yadda za a daina kashe Kiristoci ko gallaza musu shine a kirkiri ƙasar Biafra. Maji ko akwai wani tasiri da hakan ke da shi kamar yadda gwamnati ke kirari. Yayin da aka buƙaci Faransa ta kai ƙarar gwamnatin Kamaru gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya saboda kisan wani ɗan jarida. A can gida kuma ana ci gaba da neman a saki gawon marigayin. Nous demandons au gouvernement qu'on nous remette corps à sa famille. Ya ce suna nema ga gwamnati da ta ba su gawar Samuel Wazizi ko kuma ta ba wa dangin shi. Wannan abin da suka sa a gaba kenan. Muna tafi da rahoto. Waɗannan da ma wasu rahotannin za zo muku bayan kun ji labaran duniya. Sunana Muktar Adambawa. Rinjayen wakilai na majalisar birnin Minneapolis a Amurka sun yi alkawarin rushe hukumar 'yan sanda a birnin. Matakin na zuwa ne ƙasa da mako biyu bayan mutuwar George Floyd, wani ba Amurke bakar fata da baya rike da makami a hannun 'yan sanda. Tun daga cikin tara daga cikin wakilan majalisar su 13 na cewa za su yi aiki da al'umma don kafa sabon tsarin kare rayukan jama'a. Cikin wata sanarwa da jagorar kansilolin Lisa Ben da ta karanta gaban ɗaruruwan masu zanga-zanga, majalisar ta ce ƙoƙarin yi wa aikin 'yan sanda garan bawul tsawon shekaru gwammai ya gaza. And so our commitment is that every single member of our community have that safety and security that they need. Ta ce don haka ƙudurinmu shine kowane mutum cikin al'umma ya samu kariya da tsaron da yake bukata da kuma sauran muhimman bukatun rayuwa ta hanyar aiki da al'umma tsawon shekara mai zuwa don gina wannan tsari. Ɗimbin jama'a ne suka halarci zanga-zangar lumana don nuna adawa da zaluncin 'yan sanda da kuma wariyar launin fata a Amurka. Dubbai sun taru a manyan birane ciki har da Washington da New York da kuma sauran garuruwa da ke faɗin Amurka. Daga cikin masu zanga-zangar a Washington har da sanata na jam'iyyar Republican kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a wani lokaci Mitt Romney, wanda ya yi maci tare da wani ayarin al'ummar Kirista zuwa fadar White House. Ya ce ya shiga zanga-zangar ce saboda buƙatar amo don nuna kyama ga wariyar launin fata. Kusan mako biyu kenan da masu zanga-zanga suka fara nuna fushi kan mutuwar George Floyd, amma yanzu ta bijiro da batutuwa da dama da ke ciwa al'ummomi tuwo a ƙwarya. Editan ra'ayi na jaridar New York Times ya yi murabus bayan ya fuskanci gagarumar suka saboda wallafa wani rubutu na wani sanata na jam'iyyar Republican da yi. A ciki dai ya yi kira a tura sojoji biranen da zanga-zangar kin jinin wariyar launin fata ta rikide zuwa tarzoma. James Bennett ya ajiye aiki bayan ya amsa cewa bai karanta ra'ayin sanata Tom Cotton ba mai taken a aika dakarun tsaro kafin ya wallafa shi. Sharhin wanda ke nuna goyon baya ga ra'ayoyin shugaba Trump ya haddasa tawaye tsakanin 'yan jaridar New York Times da masu karanta ta. Da farko dai jaridar ta tsaya kai da fata ga abin da ta wallafa, amma daga bisani ta ce ya gaza cimma mizanin da ta shimfiɗa. Daga sashen Hausa na BBC kuke sauraron waɗannan labarai. Shugaban Guatemala Alejandro Giamatti ya sanar cewa zai ci gaba da aiki daga nesa bayan ma'aikatan ofis da jami'an tsaronsa 18 sun kamu da cutar COVID-19. Yanzu dai za a yi wa ofishin shugaban ƙasar feshin sinadarai. A wani jawabi ta talabijin, shugaban ya ce gwajin da aka yi masa tare da mataimakinsa ya nuna suna nan lafiya. Ma'aikatar lafiyar Brazil ta ce mutanen da aka tabbatar sun mutu sakamakon cutar corona a ƙasar sun haura 37,000 yanzu, banda jimillar fiye da mutum 680 da suka kamu da cutar tun bayan barkewarta. Gwamnatin ƙasar dai ta sauya yadda take ba da rahotannin alƙalman cutar corona
inda take ba da turarrun bayanai maimakon daki-daki na al'amura hudu. Sai dai a ranar Asabar ta cire jimillar alƙalman ƙasar game da wannan annoba daga shafin intanet na ma'aikatar lafiya. A cewar ta ba sa bayar da ainihin siga na yadda lamarin yake a Brazil. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Toma Dalla sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Lokacin kansiloli na majalisar gudanarwa a birnin Minneapolis sun yanke shawarar rusa rundunar 'yan sandan birnin. Daidai lokacin da zanga-zanga ke ƙara bazuwa a Amurka saboda kisan da wasu 'yan sanda suka yi wa George Floyd. Tara daga cikin kansiloli 13 na majalisar sun amince a samar da wani sabon tsari na samar da tsaro ga mutanen birnin wanda ya zama wata alama ta yaƙi da nuna wariyar launin fata, kamar yadda za ku ji a rahoton da Sani Aliyu ya haɗa mana. Tun da farko, magajin garin birnin Minneapolis, Jason Frey, ya ki amincewa da ɗauki matakin rusa rundunar 'yan sandan birnin, abin da ya janyo masa baƙin jini har ta kai ga jama'a suna yi masa ihu. Zanga-zanga ta barke a biranen Amurka bayan da wani bidiyo ya fito a shafukan intanet inda aka ga wani ɗan sanda farar fata ya makare George Floyd, wani mazaunin birnin na Minneapolis a ƙasa. A sandiyar makare shi da ɗan sandan ya yi, George Floyd ya rasa ransa. Kansalolin tara sun karanta wata takarda a gaban ɗaruruwan mazauna birnin a rana ta 13 ta zanga-zangar. Shugabar majalisar birnin Minneapolis, Lisa Benda ce, ta jagoranci sauran kansilolin a ganawar da suka yi da masu zanga-zangar. Yeah, I just stood with a total of 9 members of the Minneapolis City Council and we committed to... Ta ce yanzu nan mu kansiloli tara na majalisar birnin Minneapolis mun sanar da kudurinmu na rusa rundunar 'yan sandan Minneapolis domin gina sabon tsarin samar da tsaro ga al'ummomin birnin nan tare da gudunmawar jama'a birnin. A new model of public safety that actually keeps our community safe. Wannan matakin da mahukuntan birnin Minneapolis suka dauka zai ja hankulan Amurkawa kuma yana iya kawo wani gagarumin sauyi ga yadda ake gudanar da aikin 'yan sanda a fadin kasar. A gaida Sani Aliyu. To idan muka je Najeriya kuma an ba da rahoton mutum 260 sun sake kamuwa da cutar corona a kasar. Cewar alƙaliman hukumar dakile cutuka ta Najeriya. Jimillar masu cutar yanzu ya kusa 12,500. Sabbin alƙaliman sun nuna raguwar mutanen da suka kamu a Lagos. Jihar da annobar ta fi kamari, mutum 38 ne corona ta kama cikin sa'a 24 a Lagos din. Karan farko kenan da wata jiha ta fi Lagos yawan mutanen da suka kamu da wannan annoba kwana 100 da zuwanta Najeriya. Cutar ta kuma yi sanadin mutuwar mutum 12 a jiya. Duk da haka an samu mutum 133 da suka warke kuma an salame su daga cibiyoyin kwantar da masu corona. Gwamnatin Najeriya a nan ta zargi 'yan awaren IPOB da ke bugun kirji da tafarkin Yahudanci a rajinsu na kafa a ƙasar Biafra da yin amfani da addinin Kiristanci wajen ƙaddamar da yaƙi da Najeriya. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta ce ƙungiyar IPOB na yin farfagandar ƙarya ga ƙasashen duniya kan yadda ake kundatawa Kiristoci a Najeriya. Awal Janyau ya tattauna da Malam Garba Shehu mataimaki na musamman ga shugaba Buhari kan harkar yada labarai domin jin abin da suke nufi. Wato kamar yadda suke kirari da kansu su shugabannin kungiyar masu neman yancin kasar Biafra wato IPOB su sun ce Yahudawa ne su. To kuma don su samu shiga cikin zukatan mabiya addinin Kirista musamman a Turai da ƙasa kamar Amurka wanda sukan kashe kuɗi da yawa wajen kare mabiya addinin Kirista sun shiga cikin siyasar addini suna amfani da ƙarerai daban-daban da suke nuna cewa ana cin zarafi, ana gallazawa, ana kashe Kiristoci a Najeriya. Kuma yadda za a daina kashe Kiristoci ko gallaza musu shine a kirkiri ƙasar Biafra. Kamar dama tambayar da na so in maka dama gwamnati ta kaddamar da wannan kungiya a matsayin ta 'yan ta'adda. To kamar wannan sanarwa me take nufi baya ga waccan da aka sa ita wannan kungiya a matsayin ta 'yan ta'adda? Don a faɗakar domin abinda muka bincike na jami'an sirri na Najeriya suka gano sun samu hanyoyi da suke samun kuɗi ba na wasa ba. Suna kashe misalin kamar dalar Amurka 85,000 a kowane wata don hayar
masu yi musu aikin propaganda a ƙasar Amerika ita kaɗai. To kamar hakan kila wasu za su ce ko kun gano cewa ita wannan kungiya ta IPOB din kamar ana kuntata musu ne koko suna samun goyon baya? To shirin da aka yi watakila shi yasa wasu za su ga cewa kamar suna goyon baya, kuma abu ne mai haɗari musamman ganin cewa gwamnatin Amurka kamar da muka ce tana ba da kuɗaɗe ko yanzu haka Donald Trump ya ware miliyan Amurka na dala miliyan 50 don ba da agaji ga mabiya addinin Kirista a sassa na duniya daban-daban da suke fuskantar kwantata iri daban-daban. Ƙungiyar IPOB so take ta shiga cikin wannan, ita ma a ce a kare Kiristoci take yi don su karɓi waɗannan kuɗaɗe su abin da suke so su yi na gaban kansu. Malam Garba Shehu kenan wani mai magana da yawun shugaban Najeriya. To anan kuma kungiyar kabilar Tibici cikin daga jihar Taraba ta yi kira ga gwamnatin Najeriya ta kai ta ɗauki matakin gaggawa domin shawo kan rikicin kabilanci da ya cinyewa tsakanin kabilar Tibi da Jikunawa. Yayin wani taron manema labarai da kungiyar ta yi jiya a Abuja, Tibawan kungiyar ta nuna matukar damuwarta kan yadda ake kashe-kashe a wannan jiha. Kungiyar ta ce har zuwa yanzu ana ci gaba da kashe-kashe a karamar hukumar Bali. Uche Orbi ɗaya ne daga cikin dattijan kabilar Tibin, ya kuma yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani. Haɗin da ya tashi a Wukari yau har ya shiga Donga, Takun, Beli. A inda na magana da kai yanzu haka ana kashe-kashe, ana kone-kone local government na Beli. So shine abin ya dame mu. Abin da ya kai shekara ɗaya ba abin da state government suka yi abu a kai, ba abin da kuma federal government suka kira aka yi meeting a nan September shekaran da ya wuce nan, ba abin da aka yi a kai. An bar mu muna ta kashe juna, ana ta mutuwa, abin ba daɗi. Tun sa'ad aka soma wannan fada zuwa yanzu kan mutane nawa suka rasa rayukansu. Mutum iya ga maka, amma zan iya ga maka cewa mutane kan sun mutu. Sai ka je ka gan abin da ina faɗa nan da abin da ya kama daga Wukari, gefen Takun da Donga da Beli, Ibi, sai ka gani. To tikila mutane za su ganci da Jukun da Cibi suna zama wuri guda, me ya kawo wannan wada ya yi kamari? Mukan musan cewa abin da ya kawo wannan abin ya yi kamar haka. Wannan ba yau ne fada ne ya tashi yau ba. Mu in ka tambaye mu za mu ce siyasa ne ke kawo wannan abin. Wasu suna ganin kamar yan uwanmu suna ganin kamar idan siyasa ya zo, idan za a yi siyasa na gaskiya to za su samu damuwa, shine ana so a yi fada a kore tiba bai su bar kasan. Kayan magana cewa kama kungiyar kiristoci ta Najeriya wato kan har yanzu ba ta ce komai ba, me kake nin cewa? Ba abin da suka ce shekara ɗaya ba wannan abin yana tafiya, amma an ji an yi wani tashin hankali a wani wuri a ce ko Kirista ko Musulun sa a gan su tashi wai suna magana, ga tuje Taraba ka gan inda a ce Kirista suna kashe juna, ba su zo su shiga tsakanin magana ba, amma sai su je in an yi magana kaɗan sai su ce Musulmi suna kashe Kirista a nan gashi me yasa ba su magana kai? Yanzu me kuke so gwamnatin tarayya ta yi game da wannan rikici da ke tsakanin Jukun da Cibi? To abin da mu muna so mu ma a sa sojojin, da an sa sojojin a wajejen mu ba su fita ba su je wajen baye. Uche Orbi ɗaya daga cikin dattijan kabilar Tibawa a jihar Taraba. To idan an jima cikin shirin mana hantsi za mu ji halin tasku da mata da ƙananan yara suka shiga dalilin wannan rikici da ya cinyewa. Sai dai game da zargin da kabilar Tibawan suka yi cewa kungiyar al'ummar Kiristan Najeriya kan ba ta wani katabas don shawo kan rikicinsu da Jikunawa. A rabaran Joseph John Hayab, mataimakin shugaban kan reshen arewacin Najeriya, ya yi wa BBC wannan martani. Idan har kungiyar nan ta faɗa abin da ta faɗa, to wanda ya faɗa din mai yiwa ya faɗi domin wata son zuciya ko ya faɗa domin rashin sani. Amma ni ina son tabbatarwa masu sauraron mu su sani da cewa da aka yi kashe-kashe tsakanin mutanen Tif da kuma Jikun a Taraba, shugaban kanan arewacin Najeriya wato Rabin Yakubu Fam a cikin wannan tsananin wahala da ake ciki ya tashi ya tafi Jalingo, ya je ya zona da gwamna, ya zona da shugabanninsu, in shugabanninsu ba su gama gama su ba, to gashi yau ina fadi su ce da abin da ba gaskiya. An zona da su, an roke su, aka sa wani taro za mu yi da su wanda zai shafe da Tidin da Jukun da sauran kabilun da ya domin a ƙara jaddada zaman lafiya. Ana kan shirya ranar taro sai zancen coronavirus. Sun yi zargin cewar kungiyar ku ta fi gaggawar saka baki idan rikici ya shafi
musulmi da kirista, amma in ya shafi kirista da kirista sai ku ja bakin ku yi shiru. Wanda ya yi jawabin ba mu san dalilin da ya yi ba, tunda har ma ya kai yana kawo zancen ainihin akwai damuwa in ya shafi musulmi muka yi magana na kristai. Kagan wannan ya nuna akwai wani abu daban wata siyasa ne yake zai kawo, amma yanzu na tabbatar maka da cewa mun yi shiga cikin maganar nan abin da kawai ya rage shine ran da za mu yi babban taro. Sai kawai wannan damuwa ya shigo aka ce kada a yi taro da mutane da yawa. Rabaran Joseph John Hayab, mataimakin shugaban kungiyar kan reshen arewacin Najeriya, azantawarsa da Usman Manjibir. To yanzu karfe 7 saura kwata agogon Najeriya da Jamhuriyar Nijar, Kamaru da Chadi. 6 saura kwata agogon Ghana da GMT. Sashen Hausa na BBC ke gabatar muku da shirin safe. Nan gaba a cikin shirin zamu je Jamhuriyar Nijar don jin dalilin da ya sa 'yan sanda suka kama wani malamin makarantar allo. To nan gaba dai a cikin shirin zamu sake koma Najeriya, amma yanzu zamu je Jamhuriyar Nijar inda 'yan sanda a jihar Difa ta Jamhuriyar Nijar suka kama wani malamin makarantar allo bisa zargin yi wa almajiransa dukan kawo wuka. Yanzu haka dai almajiran na can kwance a asibiti suna karɓar magani. Tuni dai hukumomin ƙasar suka ce ba za su lamunci irin wannan al'amari ba. Daga mai Cima'ila Isufu ta aiko mana da wannan rahoto. Hukumomin 'yan sanda jihar Difa ne suka kama malamin bisa laifin cin zarafin yara almajirai da yake koya ma karatu ta hanyar naɗa musu na jaki. Hakan kau da zuma ladabtar da su don aikata wasu laifuffuka yayin da malamin ya yi tafiya bulaguro. Yaran ne da kansu bayan sun ci duka suka nemi taimako daga mutane masu wucewa, kamar yadda wannan shaidun gani da ido ke cewa. Ni ina ta suka gudu suka tarbe ni, naga gudan ba kyau na ce ne ya faru wannan. Na rike guda ina neman mota, akwai motar da na tsaida mu taimaka mishi mu kai shi likita, sai muka ga sauran suna zuwa, sai an ka ce ai almajirai ne malamin su ya bar su ya bulaguro da ya dawo an ka kawo mai kashe 1 2 3. To dalilin da ya sa ya same su kawai ta bugun su ya rike su cikin gida ita da ka kawai. Da naga abun ya kari nan babu yanda zan yi, automatically muna da group wanda muke shanje saman shi na WhatsApp. A lokacin na nemi taimako agaji ga sauran al'ummarmu na cikin group. A lokacin kuma muka samu lokaci an ka taimaka aka kawo kuma suka ɗauki mutanen sun ka da su an kai yara likita aka dawo aka ɗauki malamin an ka da shi. Hukumomi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun ce ba za su sa ido su yi kallo ana aikata irin wannan ta'asa ga ƙananan yara da sunan horo ba. Abdul Samad Yahaya shine daraktan kula da addinai a ofishin ministan cikin gida. Ta wayar salula ya bayyana cewa Nijar ta samar da wata ayar doka da za ta kayyade yadda za a koyar da ilimin addinai a cikin makarantu. Tuni ina ganin muna cikin hanyar gyara irin waɗannan abubuwa tun da kamar da kuka sani yanzu haka a cikin ƙasar mu akwai dokar da aka ɗauka wanda take daidaita al'amura gaba ɗaya na gudanar da al'amura na addini, haka cikin da akwai harkoki na koyar da ilimi na addinai. To a cikin waɗannan zuwa da aka ɗauka su kansu makarantu waɗanda suke koyar da addinai gaba su akwai tanadi da aka yi na fuskantar su yadda za a tsara su yadda za su ci gaba da koyarwa cikin hanyar da ta dace. Mazamna garin Difa sun koka da yadda ake sakin yara kara zube suna gararan bakan tituna, tare da kira ga iyaye da su san irin mutanen da za su rika ba amanar yaran su ganin halin da ake ciki a wannan jiha. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar. To idan muka je Kamaru kuma wani dan majalisar dokokin Faransa ya nemi kasar ta gabatar da batun kisan wani dan jarida Samuel Wazizi a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan bukata da Sebastian Nada ce gabatar ta biyo bayan ganawar da jakadan Faransa a Kamaru Christophe Gilu ya yi da shugaba Paul Biya, inda suka tattauna hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma zargin rashin mutunta haƙƙin na adam a ƙasar. Tuni hukumomin Kamaru suka tabbatar da mutuwar Samuel Wazizi lokacin da yake tsare a hannun jami'an tsaro a birnin Yaounde. Ga rahoton Muhammad Babalala. Batun kisar ɗan jaridan nan mai zaman kanshi Samuel Wazizi ya samu ɗarawa zuwa ƙololuwar ƙasa
tsakanin shugaban ƙasa Paul Biya da jakadan Faransa a Kamaru Christophe Guilou. Bayan hakan ya fara jan hankalin ƙungiyoyin kwadugo na 'yan jarida ta ƙasa da wasu ƙungiyoyin ƙasashen waje irin su Reporters Sans Frontières, Amnesty International da Human Rights Watch. Christophe Guilou cewa yake yi. Nous avons parlé de la disparition du journaliste Samuel Ouazizi. Ya ce sun tattauna batun bacewar ɗan jaridar nan Samuel Wazizi, sun daɗe a kan wannan batun. Daga ƙarshe dai shugaban ƙasa ya shaida mishi cewa zai sa a yi bincike a kan wannan batun domin a gano dalilan da suka sa aka tsare shi da abubuwan da suka haddasa mutuwar shi. A wata sanarwar da kakakin ma'aikatar tsaro ya fitar, Cyril Atomfak ya tabbatar da mutuwar Samuel Eboya Jeka da aka fi sani da suna Samuel Wazizi. Sanarwar ta ce ya mutu ne a ranar 17 ga Agustan bara sanadiyar kasawar da wasu sassan jikin shi suka yi, sa'an nan kuma wai dangin shi na da labarin mutuwar shi. Sai kuma aka wayi gari wani daga cikin ɗan uwan Samuel Wazizi na musanta cewa hukumomi a Kamaru ba su sanar da su mutuwar shi ba. Ya ce sunan shi Abubu Henry Ndoga, shi yayan Samuel Wazizi ne. Tun lokacin da aka tsare shi a barikin 'yan sanda na Munya, ba wanda ya tuntube su. Kiran shi kawai wani yayi ya shaida mishi cewa Wazizi na tsare a cikin wani mawuyacin hali a Yawunde. Sai yayan Wazizin ya ce wa mutumin ya taimaka ya tafi gidan yari, ya hada shi da Wazizi su yi magana. Shiru kenan kake ji tun lokacin, kuma ba wani mutumin da ya sake musu bayani game da halin da dan uwan nasu yake ciki har ranar da suka ji kawai ya mutu. Ya ce suna nema ga gwamnati da ta ba su gawar Samuel Wazizi ko kuma ta ba wa dangin shi. Wannan abin da suka sa a gaba kenan, suna saurara tukunna gabanin su san wasu sabbin matakan da za su ɗauka. Irin wannan korafin ne dan majalisar dokokin Faransa Sebastien Nadeau ya nemi ga kasar shi da ta gabatar a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin a ladabtar da Kamaru bisa ga zarge-zargen da take sha na take hakkokin bani Adam da jami'an tsaronta suke yi. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC daga Yawunde a jamhuriyar Kamaru. Yanzu kuma ga wannan sanarwa. BBC Hausa ta buɗe gasar gajerun labaranta ta mata, wato hikayata ta shekarar 2020. Idan kina ganin kin cancanci zama gwarzuwar hikayata ta bana, garzaya bbchausa.com don karanta ka'idojin shiga gasar. Sannan ki kago labarinki wanda kalamansa ba su gaza 1,000 ba, kuma ba su haura 1,500 ba. Ki aika zuwa ga imel ɗinmu labari.bbchausa@bbc.co.uk tare da takaitaccen bayani kan labarin da takaitaccen tarihinki da adireshinki na gida da na imel da kuma lambar wayarki. Sai mace da ta kai shekara 18 ce za ta iya shiga gasar hikayata ta mata zalla. Za a rihe shiga gasar da karfe 12 agogon Najeriya da Nijar ran 24 ga watan Agustan 2020. Za a karrama waɗanda suka yi nasara a watan Disamba a Abuja da kyautar kuɗi da lambar yabo. Kuma za a wallafa sunayensu da labaran da suka shiga gasar a shahinmu na intanet, sannan a watsa a shirye-shiryenmu na rediyo. Don samun ƙarin bayani da kuma karanta ƙa'idojin shiga gasar, ziyarci bbchausa.com. To idan muka sake koma Najeriya, kuma al'ummar ƙasar ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakunan su game da batun taɓarɓarewar tsaro. Na baya-bayan nan shine wani dan majalisar wakilan ƙasar Honorable Gudaji Kazaure, wanda ya ce Najeriya ta bayo yaƙi da cutar corona fifiko fiye da wanda take yi da matsalar tsaro. A hirarsa da Abdulbaki Jari ta shafinmu na BBC Hausa a Facebook, Gudaji Kazaure ya ce duk da irin matsalolin da kasar ke fuskanta karkashin mulkin shugaba Buhari, har yanzu bai yanke kauna ba. Ai ka san ni soyayya ta da shugaban kasa Buhari ba ta siyasa ba ce. Soyayya ce nake mushi ta tsakani da Allah, kuma ina tare da shi tun daga ran da ya fara siyasa har zuwa yau. Don haka maganar na rabu da shi ba ta taso ba, saboda na san shi
a karan kansa mutumin kirki ne, ina tare da shi, amma so da kauna da nake mishi ba zai hana idan na ga kuskure in faɗa ba, domin masoyinka shine zai ga ba daidai bai faɗa. Kuma ni a duk yadda Allah ya halicce ni, in na ga kuskure zan faɗi kuskure ne, in na ga ba daidai ba zan ga daidai, in na ga daidai kuma ka ce daidai. Amma wani irin kuskure ne ka gani yanzu shugaban da yi kuma kai kokarin kai mashi? A matsayina na wanda yake da sani a bangaren fito, na so a ce gwamnati ta tsare bodoji amma a ci gaba da kawo motoci ana biyan kuɗi, domin mutanenmu masu karamin karfi wasu ba su da ikon zuwa kasashen waje, a kwatana suke zuwa su siyo mota su saida. Banda shi kuma wani gyara ne kai mashi domin a kawo sauyi? To kamar lokacin da kwastan suka dinga bin 'yan kasuwanni kamar kasuwar Singa a Kano, kantin Kwari, su je mutum kila ya kawo importer ya kawo kaya, mai dan kasuwa ya siya ya zuba a zo a balla a ebe. Shin ko ka taɓa yi mai shugaban kasa Muhammadu Buhari magana akan abin da ya shafi tsaron al'umma, musamman yanzu tsaro za a iya cewa yana ƙara tabarbarewa a wasu sassa a Najeriya? A yanzu ne nake kokarin ko yau ko gobe in nemi izinin a neman muni yadda zan je in ganshi, domin ina da hujjoji da kuma wasu ƙwararren shawarwari da nake ganin in na bayar za su yi matukar amfani, kuma a matsayinsa na mai kaunata muna da fahimtar juna da shi, na tabbata ya tabbatar da duk abin da zan zo da shi ba zan zo da abu na son zuciya ba, zan zo da abu na gaskiya. Ka yi magana a cikin majalisa inda kai kake cewa wato ainihin kai kana ganin kamar baka yarda da corona ba, kuma abin da ya fi dacewa shine a mai da kai kan abin da ya shafi tsaro. Shin ka yi wannan magana? Kwarai kuwa, na yi wannan magana. Ka fahimci magana ta, mutum nawa corona ta kama ta kashe a Kano, mutum nawa rashin lafiya ta kashe su, mutum nawa bandit suka kashe tsakanin Sokoto da Zamfara da Katsina. Ka duba ka ga yadda cutar nan aka bata muhimmanci a kowace jiha, kowace local government a Najeriya aka fita makudan kuɗi, amma mutum nawa ta kashe. A yadda ake kurare ita cutar ce bata kai inda aka kai ta. So abinda ni ya dame ni shine kafin corona ta kashe mutum ɗaya, yan bandit sun kashe mutum 100, to shine abin da ya dame ni, irin wannan kisan da suke. Ka duba bangaren nan a Sokoto mutum 70 fa rana ɗaya suka kashe. A ina corona ta kashe wannan mutanen a rana ɗaya? Saboda haka duk ayyukan da muke al'umma ba a gani saboda wannan rashin tsaro, duk ba a ganin gwamnatin mu, duk wannan koke-koken da kaga ana yi dan kisan kashin mutane da ake ta yi. Shin za a iya cewa har ga Allah a matsayinka na dan majalisa wanda yake kusa da jama'a ka gamsu da yadda ya rika Najeriya kusan cikin shekara 5 daga lokacin da ya fara zuwa yanzu? Abin da nake so mutane su fahimta shi ne, ban san me yasa ba, yana daga cikin kuma abin da zan gaya mishi ya fito ya gaya wa 'yan Najeriya gaskiya al'amari, ba wai ya kasa bane, a'a kuɗin da za a yi wa al'umma aiki a Najeriya wallahi babu su. Honorable Gudaji Kazauri, dan majalisar wakilan Najeriya. Bar kuma mu je ga Muhammad Abdu Tudun Wada don kai mu labar a filin wasanni. To jama'a barkanmu da safiya. Ba a samu mai dauke da cutar corona ba a gwajin mutum sama da 1000 da aka yi a gasar firimiya. Zango na shida kenan da ake gwaje-gwajen annobar sau 2 a mako. Da aka yi wa 'yan wasa da jami'ai tun daga ranar 4 da kuma 5 ga watan nan. An samu mutum da ya tota nan dauke da cutar corona a zango na 5 na gwaji, kuma jimilla mutum 13 aka samu dauke da annobar a gwaje-gwaje sama da 6,000 da aka yi. Ranar 13 ga watan Maris aka dakatar da wasannin firimiya don gudun yada annobar. An kuma tsayar da ranar 17 ga watan nan don ci gaba da gasar a wasa tsakanin Aston Villa da Sheffield United da na Manchester City da Arsenal. Za kuma ci gaba da wasannin ne ba 'yan kallo, amma za a nuna gasar a talabijin. Cikin watan nan ake sa ran ci gaba da gasar Serie A don karkare kakar 2019-2020 bayan da aka dakatar da wasanni cikin Maris don gudun yada cutar corona. Sai dai kuma ana ganin da kyane idan za a iya kammala gasar ta Serie A ta shekarar nan saboda dokar killace 'yan wasa idan an samu mai dauke da annobar. Kamar gasar Jamus ta Bundesliga da ta Premier League ta Ingila an kafa dokar cewar da zara an samu dan kwallo dauke da annoba zai killace kansa, amma kungiyarsa za ta ci gaba da atisaye da kuma wasannin ta. To sai dai Italiya da zara an samu dan wasa da ya dauke da cutar corona, to kungiyar gaba ɗaya za ta killace kanta na mako 2. Juventus ce ke kan gaba gasar Serie A da tazaran maki ɗaya ta tsakaninta da Lazio bayan wasa 26. Daga ƙarshen shirin Conor McGregor ya sanar ya sake ritaya daga wasan da ake naushi da kuma yin kafa wato UFC karo na 3 kenan a shekara 4. Zakaran wasan karo 2 mai shekara 30 ya ci wasa 22 aka doke shi 4 kacal. Ya taɓa yin ritaya a 2016 da kuma 19 daga baya koma ruwa tsindin.
McGregor ya taɓa yin damben boxing da Floyd Mayweather Jr. a cikin watan Agustan 2017 amma bai nasara ba. A gaida Muhammad Abdu Maman Stifa wanda zai dawo a cikin shirin na hantsi. A nan kuma shirin safe ya kawo ƙarshe. Sani Aliyu shine hada shirin, Daniel Oce ya kula da sauti. Ni Mukshar Adam Bawa da na gabatar ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.